Wayyo Najeriya ta zama wata irin ƙasa, kamar 'yan tawaye ke mulki mun rasa me yasa. Wai ba mai da gwamnati ne ko kuma mun rasa 'yanci ne, an mai da mutane tamkar dabbobi a cikin ƙasa. Bi ismika Mustapha wa Ubangiji sarki, Alƙadiru Almu'izzi da ke tafiyar da mai mulki. Allah fa'alin luma yurid mai yadda ya so cikin sauki. Ɗaukinka muke ta nema, ƙasa yau ta fada cikin riski. Ya rabbi ka taimake mu, Allah kai ne malikal mulki. Ana ta kashe mutane kamar rushe tukwane. Waɗansu ne 'yan tsirari ke kashe na tsaye da na zaune. Allah mun yi kuka, mun kawo gare ka. Mu mun san masu saɓo ne, masu saɓa maganarka. Rabbi muna ta tuba, mun daɗa ƙara tuba. Rahama ka zubo mu ɗiba, ya sarki Allahu Rabba. Kowa na hawaye, babu tsaro a ƙauye, babu tsaro a birni. Mutuwar mu muke tsumayi, kowa ya rasa inda zai yi. Gida kake ko a titi, ko ƙauye da birni. Kidnapping za a iya maka, babu dalilin yin hakan ne. Ko 'yan bindiga ne, su zo su kashe ka zaune. Ba bambanci suke ba, kowa sai su ɗiba. Ba motar haya ba, ba firabet ɗin kawai ba. Ba jirgin ƙasan ba, kai har na saman kudu ba. Suna iya yin barazana su tayar da hankalin mutane. Ina fatsarin su kai ne, wayyo mutane. Musa Isa Gwanja, da a ce shugaban ƙasa na kai kusa ne mutane. A fanni na security da su ba zan kawo hakan ba. Ma'ana nufi na ba zan zauna da su ba. Kwamandojin sama da na ƙasa ba zan ja lokaci ba. Duk wata 12 zan ke canji har in gama gwamnati na. Duk ingancin kwamanda na Gwanja ba zan zauna da shi ba. Don kar ya sake ya miƙe ƙafa ya yi lalaci da zamba. Ana ta kashe mutane, ana ta kisa a Borno, har Yobe idan na dubo. Katsinawa na ta kokawa, Zamfara har da su Sokotawa. Ga hanyar Kaduna da Niger before ka wuce Abuja. President baka sani batun da kan jirgi ka zagayawa. In adalci yake mun san Tinubu yana fitar da komi. Amma wakilcin da kake sakawa ba sa manna komi. Ana ta kashe arewa, al'umma kowa koka yake. Na san azatan ka iya 'yan barna kasan da ana kashewa. To bari in noshe ka baba, kidnappers na ta yayi. Ga Boko Haram nan, ka san su suna layi. A kashe mazan Fulani, a ɗau matansu haɗe da shanu. Kowa koka yake, Tinubu an ƙi faɗa maka yau muna yi. Baba Tinubu ya ne, Baba Tinubu ya ne. Ina kuke cabinet ne, ina kuma malaman ne. Ina manyan ƙasar ne, ina hukumomin tsaron ne. Ina sojan su kai ne, Polisawa ya akai ne. Shin DSS sun bace ne, ina kuke 'yan civil defense ne. Ina vigilant group ne, da 'yan sa kai mutane. Ina attajirai ne, har talakawa sun yi zaune. Ina sarakuna ne, da masu fada aji ne. Ina 'yan kasuwa da dukkan al'umma 'yan arewa. Tashi mu fara roƙo wurin Allah da koko. Albarka sai ta sako, sauƙin Allah ya ishe mu. Ya Allah na yi roƙo,
yanda kai wa annabi Yusufa ka tsare shi ka fidda mu ma. Ya Allah na yi roƙo, yanda kai wa annabi sanda ya tai hijira ka tsare mu ma. Ya Allah na yi roƙo, yanda ka fidda annabi Nusa daga cikin kifi gwanina ka tsare Najeriya ta. Ya Allah na yi roƙo, yadda ka tsare annabi Ibrahim daga sharrin lamaruda ka tsare Najeriya ta. Ya Allah na yi roƙo, yadda ka tsare annabi Musa daga sharrin Fir'auna ka tsare Najeriya ta. Allah na yi roƙo, yadda ka tsare Ka'aba daga sharrin ma'abota giwa ka tsare Najeriya ta. Musa Isa Gwanja, Musa Isa Gwanja. Muna ta kira ga gwamnati ta kwato duka mata da ɗalibai na cikin ƙasata, ta sassauta wa al'umma wanga wuya da ake ta fama. Don kun san shugaban halitta tuni ya yi muku addu'arsa, ya ce ya rabbi sarki ummati ne al'ummata, ka sassauta wa al'ummata ya Allah kai yi gata. Kuma duk wani shugaba da zai jagorancin al'ummata, in ya tausasa musu ka tausasa masa ka tausasa shi shima, in ya kuntata musu ka kuntata masa ka kuntata shi shima. Ku kiyaye shugabanni da wannan addu'ar fa. Ayya duk nisan zango in kun daɗe fa a wannan duniyar fa, shekara 100 tun a 70 ma kun yo expire fa. Bayan kuma duniya babu wani garin ba lahira ba, tilas mu tsaya gaban zati a ranar lahira fa. Duk tarin dukiyar da kun kaɗi baran nan za a kirga, kuma babban ciwon kun tafi ne kun barta a duniya fa. Ba za fa a zo da ita ba, kuma babu batun ta duba. Aikin kairi da kun kai za fa a ɗiba a biya mu, hakan in bai balansin ba duk zinuban mu za a baku. In shi ma bai balansin ba ƙarshe a wuta za a sako. Wayyo duniyar ga shugabanni ku kiyaye, dan akwai ranar hawaye. Ku samu na subsidy man fetur yayi daidai da kowa, ku gyara dukan farashin abinci ya zam sauki ga kowa. Harkar ilimi da lafiya ku sauƙaƙa ta zuwa ga kowa, in kun haka rabbi sarkin mu shi ma zai sauki ga kowa. Idan kuka kuntata mu rabu ya kuntata ko muna ta fama. Allah ga ka gasu, rabbi ga ka gasu, Allah ga ka gasu, ka sani su suna iya cin abinci. Talakan Najeriya 99 ba ma iya cin abinci. Ga masu kuɗi a cikin ƙasar mu da dama rabbi kayi, kuma ga 'yan kasuwa wanda ke tasarifi rabbi kayi. Muna da uranium da fetur duk a ƙasar mu kayi, ga albarkatun ƙasa gold da diamond duk a ƙasar mu kayi. Muna da ruwa dam-dam da kogi ko ta ina fa kayi. Ƙasar noma rani da damuna kullum muna yi, sai dai su shugabanninmu sun tafi sun zauna mu layi. Sai tsananin kuntata mai da kullum ko ta ina suke yi. To ku kiyaye rabba na ransa, wallahi Allah dai ku kiyaye rabba. Dan ranar na zuwa fa, dan idan ranar tsayuwa ta zo ku sani ba wata doka, alfarma ko arzikin da zai hana Allah tuhuma fa. Ranar nafsi ake yi, nafsi ake yi, za a kawo jahannama ya zuwa filin